Wata gaskiya na shirin bayyana game da batun kama ɗalibai a jihar Oyo State, lamarin da ya janyo cece-kuce da taƙaddama ya tashi hankalin al'ummar Najeriya. Duba da cewa lamarin a kudanci ya faru, wanda dama a arewacin Najeriya wannan lamari ya riga ya zama ruwan dare. Rayukan al'ummar Najeriya ba wasu daraja da kima gare su ba. Ko da adadin mutane nawa aka kashe ba ma ka jin ana magana a kai. Illa iyaka kawai a zuwa ɗan yi 'yan maganganu na 'yan kwanaki lamarin ya wuce kamar ma bai faru ba. A daidai gaɓar da ake can an kama ɗalibai guda 45, Najeriya kamar za ta fashe. A wannan makon an je a jihar Zamfara, an je wani ƙauye da ake kira Birnin Magaji, an je an tashi wannan ƙauye, ga bidiyo ne yana ta yawo a kafafen sada zumunta, mata da ƙananan yara da tsofaffi suna tsallaka wani rafi suna gudun ceton rayuwarsu, amma al'ummar Arewa ba ma ta wannan maganar suke ba. An karkatar da hankali ne zuwa kudancin Najeriya saboda an sace 'ya'yan gwal, 'ya'yan zinari, 'ya'yan masu galihu a ƙasa. Wannan shi ne matakin da lamarin rashin tsaro ya kai a arewacin Najeriya kuma a faɗin Najeriya gabaki ɗaya. Akwai abubuwa da dama da suka faru game da batun sace waɗannan ɗalibai, wanda akwai tuggu da maƙarƙashiya kala-kala da suke kama da alaƙa da siyasa ko dai wani abu makamancin haka, da kuma yi ma al'ummar musulmi sharri a nan gida Najeriya da ma wajen Najeriya. Duba da dama ana ta ikirarin cewa ana yi ma mabiya addinin Kiristanci kisan ƙare dangi da dai abubuwa masu sarƙaƙiya a cikin wannan lamarin. A yadda ake yaɗa cewa 'yan ta'addan da suka sace ɗaliban nan sun faɗi sharuɗa na sakin su, wanda da fari suka ce suna buƙatar a ba su zunzurutun tsabar kuɗaɗe na Najeriya da yawansu ya kai kimanin Naira biliyan 1, wanda za a sanya waɗannan kuɗaɗe a asusu ma ba asusun Najeriya ba, asusun ƙasar Benin. To wannan lamari dai ya nuna cewa akwai wata maƙarƙashiya da zagon ƙasa a cikin wannan lamari, domin a ce an yi garkuwa da 'yan makaranta a Najeriya, amma kuɗin wai ƙasar Benin za a kai su. To ya kamata gwamnatin Najeriya ko jami'an tsaron Najeriya, idan an turo akawun ɗin da za a saka wannan kuɗin, a bi diddigin wannan akawun ɗin, a yi sauri a tura wa mahukuntan ƙasar Benin, a yi tracing ɗin su waye mamallakan wannan akawun ɗin. Magana ta farko kenan. Sai kuma abu na biyu a cikin abubuwan da waɗannan mutane suka buƙata, shi ne wai za a ba su motoci ƙirar Hilux guda 2. Kowa ya sani cewa misali ba na goyon bayan wasu 'yan ta'adda wai don in kare su ko a ce wai na wani ɓangare ne ko ba wani ɓangare ba ne, amma dai da alamu masu kidnapping ɗin nan a kudancin Najeriya wasu sababbin 'yan ta'adda ne daban, ba waɗanda muka saba ganin irinsu a arewacin Najeriya ba, domin mafi akasarin 'yan ta'addan arewacin Najeriya ba su taɓa demanding ɗin mota ba, sukan yi demanding ɗin abin da yake mashin ne ko na abu makamancin haka da dai sauransu, amma mota sun san cewa zirga-zirga da mota abu ne da zai musu matuƙar wahala a wannan yanki, ba zai ma yiwu su yi amfani da ita ba, wanda hakan ke nuna cewa wannan wasu sababbin 'yan ta'adda ba ne, ta iya yiwuwa ba na arewacin Najeriya ba ne ma suka tsallaka can. Wannan shi ne. Sai kuma abu na uku shi ne suna so a sakin musu fursunoni, waɗannan fursunoni fa bari ku ji a gidan yarin da suke, suna cikin gidan wani yari da ake kira Agodi da kuma Abolongo. Kai daga jin waɗannan gidajen yari ka san ba gidajen yari ba ne da ke arewacin Najeriya, gidajen yari ne da suke can kudanci. Kuma wane irin 'yan ta'adda za a saki, wane nau'in jinsi ne, su waye, yaya sunayensu? Ya kamata jami'an tsaro su fito ma da al'ummar Najeriya a ji su waye masu irin waɗannan sunayen, wane 'yan ta'adda ne za a saki a cikin waɗannan gidajen yari da aka jero. Sai kuma abu na ƙarshe shi ne wai a yi shari'ar musulunci. Kai daga jin wannan lamarin ka san wani tarko aka shirya ma al'ummar musulmi. Wane kai ko 'yan ƙungiyar ba boko ba su taɓa kama 'yan mutanen gari sun ba da demanding ɗin cewa wai hukuncin sakin su ba shi ne wai sai an yi shari'ar musulunci a Maiduguri. Ina jin ban san wata ƙungiya ta ta'addanci ko ta da ƙayar baya a Najeriya mai ikirarin jihadin ma addini kamar ƙungiyar ba boko ba, amma ba su taɓa kama al'ummar gari ko wasu 'yan makaranta ba, su suka kama Chibok girls, amma ba su ce sakin su shine sai an yi shari'ar musulunci a Maiduguri ba, da su cewa suke ma su shari'a suke gabaki ɗaya. Da shari'a suke hukunci, in za su hukunta mutumin da yake cikin su ko ya aikata wani laifi a cikin su da shari'a suke hukunta shi a cewar su fa. Amma ba su taɓa ce ma gwamnatin Maiduguri da take arewacin Najeriya ba, Maiduguri garin musulmi ba ne, cewa fa yanzu dokar sakin matan Chibok da aka kama ko su a makamancin haka sai an yi shari'ar musulunci, sai a Oyo. Wannan lamari akwai conspiracy a cikinsa, akwai bita da ƙulle kala-kala da ake kallon shi da fuska daban-daban, wanda ni idan zan yi ma wannan lamarin fassara, wannan lamari yana da alaƙa da siyasa.
Na farko, an kai ayyukan ta'addanci kudancin Najeriya a ɓangaren Yarbawa. Misali, wanda yake nan ɓangaren ya fito takara shi ne shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, ina jin ta iya yiwuwa an kai lamarin gefensa domin abin ya zamana cewa matsalar rashin tsaron ba iya arewaci ba ne, har da gefen shi ma ya gaza. Yarbawa su ga dolen dole su ma za su juya masa baya, duk da yake jagoransu ne, ba za su ci gaba da tolerating ɗin a ce gwamnati ta gaza kare rayukansu ba, duk da shi shugaban ƙasa ne na yankinsu. Fahimtata ta farko kenan dalilin kai abin wannan lamari. Sai kuma abu na biyu, wanda alaƙanta abin da addinin musulunci ko shari'a, shi ne wanda ya fito takara daga ɓangaren musulmi za a ga ai wannan shi ne aikin addinin musulunci. Daga masu ikirarin jihadinsu zuwa 'yan siyasarsu, ba su da wata manufa illa su mai da Najeriya ƙasar addinin musulunci ko na abu makamancin haka, wanda dai an sha ganin shugabanni sun yi shugabancin Najeriya musulmai ne kuma ba su taɓa taƙarƙarewa akan cewa sai an yi shari'a musulunci ba a ƙasar ko kuma a jihohin da suke mulki. Amma ka san 'yan Najeriya ƙwaƙwalensu ai wasa da hankalinsu ba wani abu ne mai girman gaske, musamman a irin siyasar da aka ɗauko a yanzu. Siyasa ce take da matuƙar zafi, a yi ma addinin musulunci yarfe ta yadda wannan abun ya haɗa da satan yara, ga kuma an ce sai an yi shari'a, a ji an tsani musulunci da musulmai, ya zama da cewa duk wani ma wanda ba mabiyin addinin musulunci bane da yake da ɗan ɓarɓashin sha'awar wani shugaba wanda yake musulmi ne, ji ba zai ma zaɓe shi ba, ko da a ce akwai a cikin mutanensu. Wanda za ka ga kamar wannan wani setup ne na yi ma wani ɗan takara wata sharar fage ko wani abu makamancin haka. Ta iya yiwuwa hasashe na ba daidai ba ne, amma ni idan ka tambaye ni, wannan abin da ya faru a Oyo da yadda aka sharɗanta abubuwan da za a yi wurin sakin mutanen nan, ni iya fassarar da zan yi, ta iya yiwuwa kai akwai taka fahimtar, wasu ma akwai tasu fahimtar, wannan dama lalube ne cikin duhu, amma ni a tawa fahimtar idan ka ce na fassara maka wannan lamarin, iya fassarar da zan maka kenan. Saboda haka ni a ƙarshe na fahimci in conclusion, wallahi duk wahalar da kuka ga al'ummar Najeriya suna sha, na rantse muku da Allah 'yan siyasa ne sanadi su suke jefa mu cikin wannan wahalar. Kusan su ne kawai suke wasa da rayukanmu, suke ci gaba da tozarta al'ummar ƙasar su kawai don neman mulki da biyan buƙatunsu. Lamarin da babu abu ƙwaya ɗaya da yake shafarsa a ƙasar nan. Ni ban san ta wani fanni da ayyukan ta'addanci ko matsalar rashin tsaro ke shafarsu ba, ko wahala ta talauci ko na abu makamancin haka. Su babu ta inda wani abu yake shafarsu. Kawai su sun bar al'umma ne talakawa suna ci gaba da shan wahala, a yi amfani da addini, a yi amfani da ƙabilanci, a yi amfani da kowane irin fanni kawai wurin gwara kan al'umma. Wannan shi ne kawai abin da na fahimta. 'Yan siyasa dai suke wasa da hankulan al'umma, yanzu ya rage gare ka, ka duba waye mutumin da kake ganin kana da ɗan yaƙinin zai iya kawo maka canji a rayuwarka, kai sama ban mu zauna lafiya, dama ba wani abu da suke tsinana mana a wannan ƙasa, kawai illa iyaka su rinƙa bin hanyoyi kala daban-daban gurin neman biyan buƙatunsu da jini da dukiya da komai, kawai su za su yi amfani da shi kawai sai buƙatunsu sun biya ko ta halin kaka a ƙarshe. Bayan ma ka zo ka kawar da gwamnatin da kake ganin ita ce ta gaza, wata ta zo ta fita ma muni da ɓacin rai. Kowa ya ga yadda Jonathan muka ga kamar duk wani ta'addancin duniya shi ya kawo shi Najeriya, aka sauke shi Buhari ya hau. Buhari ya zo ya rashin mutuncin da a tarihin Najeriya ma ba a taɓa shiga wahala da talauci irin wannan rayuwar ba, ya datsa boda a arewa, ya jama mutane wahalhalu na rayuwa, ya gama. Yanzu ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, ku duba irin halin da al'ummar Najeriya suka tsinci kansa, ana siyan litan mai 1,200 da 'yan kai, abin ban al'ajabi da ban mamaki. Rayuwa ta zama ƙunci, wanda zai zo nan gaba ba ma a san waye ba, balantana a zauna da shi a yi bayani a ga menene ake buƙata daga gare shi. Dan a yanzu kawunan al'umma ya rabu, 'yan Najeriya ma ba su shirya ceton kansu ba, shirme da bankaura kawai ake yi, wannan ya ɓalle ya ce can wancan, kai wannan ƙasar ka rasa ma me ake so a cimmawa. Wato shi ne irin halin da al'umma suka tsinci kansu a ciki. Sai kuma batu na ƙarshe da nake so na yi, shi ne game da batun da rundunar 'yan sandan jihar Oyo ake yaɗa cewa ta fitar da bayanai game da mutanen da suka fara shiga halin da ake zargi suna da alaƙa da wannan lamari, wanda aka ce a halin da ake ciki a yanzu an kama mutum 6 bayan tattara bayanan sirri da kuma zurfafa bincike akan halin da ake ciki, wanda aka ce an kama mutum 6. A cikin mutum 6 nan akwai mutane guda 2 wanda 'yan acaɓa ne, da Muhammad da Kabiru, wanda ake ganin su ne suke da alhaki na zagaye-zagaye da kewaye-kewaye gurin kai bayanai da kuma hanyoyi da za a bi wurin yin nasara a wannan garkuwa da mutane. Sai kuma wasu mutane guda 4 waɗanda kusan Yarbawa ne su ma, wanda aka ce akwai Adeyuyi, kun san sunan Yarbawa ne, ba lallai bane baki na iya pronunciation ɗin daidai, ko iya haƙuri ku karɓe shi a haka. Na farko akwai Adeyuyi, sai kuma Ayanwola da kuma Rafi'u,
waɗanda aka cafke su ne a wani samame da aka gudanar bayan samun nasarori na farko kan binciken. Masu binciken suna zargin su da alaƙa da aiwatar da laifi kai tsaye, sai dai har yanzu ana ci gaba da yi musu tambayoyi domin gano cikakken rawar da suka taka. Wani mutum na shida mai suna Adeleye, wanda ake cewa ɗalibin jami'a ne, an kama shi tare da wayar hannu na waɗanda aka sace. Hukumomin sun bayyana wannan a matsayin muhimmin shaida da ake danganta shi kai tsaye da lamarin. Wato shi wannan na ƙarshen da ake ikirarin cewa an kama shi da wayar hannu wai na wasu daga cikin malaman da ake ikirarin cewa an sace a lokacin da aka je wannan makaranta kama ɗalibai da dai wani abu makamancin haka, wanda aka bayyana cewa dai ana ci gaba da gudanar da bincike. Illa iyaka waɗannan da aka kama fa irin waɗanda suka yi aiki a background kenan, waɗanda suka ɗan yi aiki na taimakawa abin ya tabbata, amma babu wani abu da yake da kusanci da su asalin gaggan mutanen da suka yi wannan aikin na kama asalin ɗaliban. Wannan na gefe ne aka kama su, asalin waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin lamarin babu wanda ya shiga hannu, wanda wannan labarin yanzu nake ganin shi yana a kafafen sada zumunta. Har yanzu dai ban gan shi a manyan kafofi ba, amma dai labari ne ake yaɗa cewa hukumar 'yan sanda ta jihar Oyo ce ta fitar da shi, amma zan ƙara zurfafa bincike gudun yaɗa labarurruka waɗanda ba sahihai ba ne, wanda ba a san mu da haka ba. Abu dai mafi muhimmanci da nake so in ƙara yin tsokaci a kai a cikin wannan bidiyo shine yadda aka tsara yin garkuwa da waɗannan ɗalibai da kuma buƙatun da aka sharɗanta gurin sakin su. Lamari ne kai tsaye da kana ganin shi kai ka san yana da alaƙa da yarfa na addini, yarfa na siyasa da dai ƙullalluka da suke cikinsa, amma sai dai a iya yaƙinina da fahimtata shine duka wannan abin za a yi nasarar warware shi, saboda ba a arewacin Najeriya ba ne, a kudancin Najeriya ne, gurin da ba sa tolerating ɗin nonsense. Za a yi aikin da gaske, kuma ina da tabbacin wallahi sai an sako ɗaliban nan, kuma a ƙarshe waɗanda suke da hannu a cikin lamarin nan wallahi sai sun shiga hannu, saboda a ina ne ya faru? A kudancin Najeriya. Saboda haka ni hankalina a kwance, na san cewa gaskiya ma za ta bayyana ko ta halin ƙaƙa, sai an matso ta bayyana an yi aikin da ya dace. Da dai a yankin mu ne to na tabbatar kawai shi kenan sai dai a biya kuɗin fansa a sake su, babu wani kuma abu da zai faru. Waɗanda suka kama sun kama banza, amma a can na rantse muku da Allah sai an binciko wanda suka yi wannan aiki domin gudun ci gaba da faruwar haka, saboda su can mutanen can sun san ‘yancin kansu, sun san kuma darajar al'ummarsu, za su yi wannan matakin kuma za su ɗauki matakai na musamman domin kada haka ya ci gaba da faruwa. Mu ne dai namu in nan ne babu abin da zai faru, kuma duk wanda ya fito ma ya cika magana da ba da shawarwari akan ya za a dakatar da lamarin ko yi ruwa da tsaki, to ta iya ma ya shiga hannu, ko kuma shi ma a mai sharri, a mai bita da ƙulla a ce na ma da alaƙa da 'yan ta'addan. Mu ne nan muke yaƙan al'ummarmu da kanmu da jagoran da suke so su taimake mu. Shi yasa yanzu a arewa babu wani mutum mai hankali da ya san me yake da zai ga ana kashe mutane ya zo ya ce ya shiga gaba ya taimaki al'umma. 'Yan arewa za su fara tura shi a kama shi, in aka kama shi sai kuma su daina magana akan shi saboda sabogin sun manta da shi, haka suke. Saboda haka wannan yankin sai dai Allah kawai cece mu, amma ni na kusa haƙura, na kusa fidda tsammani game da irin ɗabi'un mutanen arewacin Najeriya. Babu wani shugaba ko malami ko sarki ko ɗan siyasa yanzu da ya isa ya zo ya ruwa da tsaki a cikin lamarin rashin tsaro, sai wani ya lallaɓo ya mai sharri ya ce ɗan ta'adda ne, ya fara kiran jami'an tsaro su kama shi. Wannan shine ayyukan 'yan arewacin Najeriya, sai dai mai addu'a Allah ya kawo mana fita. Jama'a nan zan dakata. Wassalamu alaikum warahmatullahi.